To na fara. To mata ce. Yanzu ya fara. Koma baya. Ki miƙe mana. To yaran fa. Ai yaran zaki dinga ja baya da kina da su zaki dinga sai zagayowa haka kalli. Aiki ya kama aiki yanzu. Me zan baki? Lada zaki samu. Lada zaki samu. Kin ji? Sorry. Bara mu ga. Sorry mai gida. Yawa. Wannan maza mai daidai. Kan a samu space saboda ki dinga dan mumin ba waje ɗaya ba. Zuwa na abu abu kin gani haka kalli? Kai. Ya da je. Wannan maka da mu Ita ce ba ta gode ba. Bilahi. waje ki dinga hoto mu mai dan yara wannan za a bawa to ka sai yake hotuna kafin kuma ya mata yawa ko wacce